sun kira ruwa yanzu ruwa na ta dukan Dauda lawan dare sun kira ruwa ina Dauda lawan dare sun kira Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam ba wani ne. Kai Allah ya taimake mu kaji. Allah ya taimake mu ya kokari. Na zo gurin ka ne dama. Na zo gurin ka ne dama. Aka ce ka je bungu. Ka je bungu da ke ka dawo kenan. Na dawo. To. Na dawo. To. Kuma yanzu ma da ka gani ina shirye-shirye ne zan fita. Allah cikin ikon sa na ji salamar. Wannan gaskiya ne. Ka san mu yanzu gabaki ɗaya hankalin mu a tashe. Wannan gaskiya ne. Gabaki ɗaya wannan mawaƙin ya saita mu. Kun yi felin. Wato wa mun yi felin mu tattara kayan mu. Yanzu ma don Allah ya sarki ya Sun yi felin, ku zo ku Kafin ta yace kun yi felin. Mu zo ku kwashe kayan. To ai kwashe kayan namu muke yanzu ma babban rigar ka zaka ara mu wani kyaure zan je ɗauko. Wato kwasar kayan ce ta sa kuka tattare motoci kenan. Kwasar kayan ita ce ta sa duk wani abu wanda aka ce wanda jihar Zamfara ta mallaka. Shi sa kuka tattare kuka ce na ne. Kun tattare motoci, kun zo kun tattare babura, duk wani abu a gidan gwamnati kun tattare kun ce na ne. Ko da aka ce kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan. Abin da ake nufi tunda ku ba gyaran jiha kuka zo ba, ku tattara ku yi gaba, ku bar sabon gwamna. Ka gane ko Gamjin Gusau. Dauda Lawan Dare ya zo ya gyara jihar Zamfara. Wannan kawai shine kun yi fele, ku zo ku kwashe kayan. Ku kyale ga Dauda nan ya fito, mai girma Gamjin Gusau. Kai da ka tada da Ya zo zai gyara jihar Zamfara. Da ka takar ka zo ka tada ni a sama ka saka cira ni. Mawaƙin nan abin da ya faɗa daidai mun yi felin mu tattare kayan mu kuma kaya daidai da labule ba za mu bari ba. Labule. Daidai da labule. A gama house. Ba za mu bari ba. To, shi kenan. Shi ma ya gaskiya. Ya faɗi kasa ya ce kun yi felin ku zo ku tattara kayan ku. Kuma za ka wani zancen menene Malam Bawa, ina so ka gane da mawaƙi da harkar ilimi. Da abin da baka gane ba so ka je gurin waɗanda ma'abota ilimi su wayar maka da kai. Ne baka gane ba, ka je gurin ma'abota ilimi su wayar maka da kai. Kun yi felin, ku zo ku kwashe kayan ku. To gaya mana me kake nufi wannan magana? Yawwa, ka san me ake nufi da felin? Kun yi babban kuskure. Kuskuren da kuka yi shine kun samu mulkin wannan jiha a lokacin da take buƙatar gyara. Kun ki gyarawa. 'Yan jihar Zamfara suna buƙatar jagora jajirtacce ɗan gwagwarmaya kuma adali ya zo ya gyara wannan jiha ta Zamfara. Sai kuka yi babban felin, kuka yi babban kuskure, kuka ƙi gyarawa, kuka tsaya kuka mai da hankali kan abin da jihar ta mallaka. Tun kafin rantsuwa kun zo kun tsaya kun tattare motoci da babura da duk wani abu na wannan jiha kun tattare gaba ɗaya. Har an kai lokacin da an rantsar da sabon mai girma gwamna, Gamjin Gusau, Dauda Lawan Dare. Ina so ku gane cewar fa kiraye-kirayen da aka yi taimar fa shine isa ya taho ya zo ya tsaya wannan takara. Al'ummar jihar Zamfara su suka ga ya dace. Suna buƙatar mutum irin su jajirtacce ya zo ya tsaya. Yana daraktan banki, First Bank, ya haƙura ya zo ya tsaya ya ce takarar nan ya zo dai zai tsaya. Yanzu dai idan na fahimce ka bayanin da kake kaga da tije sun kira shi, kaga sarakuna sun kira shi, kaga malamai sun kirawo shi. Ka ce gaba ɗaya jama'a kowa ya riga ya kai can fa ya gane inda alƙiblar gyara take ya ce shi ne alƙibla wa Dauda Lawan Dare shi ne wanda zai zo ya gyara wannan jihar. Allah da annabi. Kun yi felin, da Allah ku zo ku kwashe kayan. Ai baka ma sani ba, ai babban felin kun riga kun yi. Tunda Allah ya baiwa wanda zai taimaki jama'a, wanda zai rika wannan jiha, wanda zai farfado da ci gaban wannan jiha ta Zamfara mai albarka. Harkar noma, harkar ilimi, harkar lafiya, kuma gine-gine irin na zamani. Ni ba abin da ya sa ma gaba ɗaya da jikina ya la'asar. Da na ji gabaki ɗaya mai girma gwamna ana rantsar da yi maganar da ya fara yi akan harkar tsaro. Akan harkar tsaro. To gaba ɗaya jikina ya sanyi na ce wannan to diyan da aka yi tasu ba irin tamu ba ce. Ka ji gaskiya. Amma dan Allah, Ka ji gaskiya. dan Allah. Tamu ba irin taku ba ce. Mu tamu ta kowa ce. Ka san nagari na kowa mu gusi ne. Mu Gamjin Gusau mai girma Dauda Lawan Dare na al'ummar jihar Zamfara ne kuma ya zo yayi wa al'ummar jihar Zamfara gyara. Kuma wannan gyara an fara shi
domin daga ranar da aka rantsar da mai girma gwamna kai idan ka bi titina ka san cewa an ɗau gyara. To me zai hana ka gaya masa ce da ni aka yi wannan harkar nima na yi ruwa na yi yanzu. Ba abin da za mu ka san wani lokaci idan kai munafuci shi munafuci dogo ne yake cika ce. Sai da ci gaba idan Kawai ka yi haƙuri ka ce ka bi. Na ɗauke ka na kai ka wajen shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Allah ji kan mahaifin. Duk da dai mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya ce an gama wanka. A'a. In dai maganar wanka ne ba za a yi ba sai shekara. Wallahi ba ɗebo ruwan ba ma. Tunda ba a wanke ni ba wallahi ba ɗebo ruwan ba. Wanka fa an gama shi.